Ana cewa Hausa ba dabo ba, wato sai dai ban haushi, domin kai da Hausarka sai ta bayar da kai. Amma ana iya kauce wannan ƙalubalen idan aka bi ƙa'idar rubutun Hausa. Saɓanin haka kuma ana iya shiga ruɗani ta fuskar ma'ana. Ga misali a wannan jimlar, ta fi kowa yin tafi. Kun ga bambancin tafi da tafi. A nan tafi kalmomi biyu ne, yayin da kuma tafi kalma ɗaya ce. Kun ga kenan idan aka haɗe tafi za a samar da kalmar tafi. Ga wani misalin, zaki ga zaki. Amma wajen rubutu wasu za su iya rubuta zaki ga zaki. Wato saboda an kauce wa ƙa'idar rubutun Hausa a lokacin da ake son a ce zaki ga zaki. Kun ga saba ƙa'idar rubutu na sauya ma'ana. Ga wani misalin, naci ya sa na ci jarabawa. A nan ma kun ga bambancin naci da naci. Haɗa naci za a samar da kalmar naci. Raba kalmar naci kuma zai sauya zancen zuwa naci, kamar a ce na ci abinci. Ga wani misalin, a aji ake son a ji sautin. Ku lura da aji da aji. Haɗa aji za a samar da kalmar aji. Ga wani misalin, taga taga a buɗe. Kun ga jimlar ta bayar da ma'ana idan kun lura da taga da kuma taga. Amma idan aka yi kuskuren haɗa taga, zancen zai rikide ya koma taga taga a buɗe. Don haka yana da kyau mu kiyaye tare da bin ƙa'idar rubutu a rubutunmu na Hausa.